ki yi addu'a gamammiya, ki wata addu'a wadda take gamammiya, in kin yi ta ba bukatar kuma ki tsaya kina Allah lissafi, komai kin sa a ciki. wa jami'uhu, kuma addu'an ta tattara komai. falamman sarafta qultu ya rasulullahi wa ma jumal du'a'i wa jami'uhu, tace ya manzo Allah bayan ta yi sallama, tace ya makin Allah wace addu'a ce wadda gamammiya ce kuma ta hada komai? Kala annabi sai ce quli ki ce Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajili. Allah yana roƙonka dukkan alkhairi na kusa-kusa, na wuri-wuri da kuma na nesa. Na wuri-wuri shine duniya, na nesa-nesa shine lahira. An gane? Yawwa, idan ka ga abu ana maganin yanzu a duniya ne, in ka ji shari'a tana cewa a gaba to lahira ne. Shi yasa Allah yake cewa man kana yuridu hayatid dunya man kana yuridu ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhuman madhura. Allah ya ce duk wanda yake son magaggauci ita ce duniya, Allah ya ce zamu bashi amma ga da magadama, sannan sai mu sanya lahira ta zanto makomarsa. Wani ban Allah yake cewa wai yana ta qiyamul layli, yana ta qiyamul kullun kan Allah ya bashi kudi, Allah ya hana shi kudin. Ba dama Allah ya ce liman nuridu ba, in ka ma roki Allah dai duniya insha Allah ga dama zai baka. Amma idan zaka roki Allah lahira, ka sa neman lahira a gabanka, sai ga ubangiji ya san maka duniyar, sai da zo maka cikin sauki. Haka sai na Umar ya ce duk wanda ya nemi lahira da gaske, Allah sai ka masa duniya a wulakance. Wanda kuma ya sa neman duniya gadan-gadan a gaba, sai ya barar da duniya ya barar da lahira. wa ma alimtu minhu, Allah duk alkhairin da na sani cikin duniya ka bani, wa ma lam a'lam, Allah abinda ma ban sani alkhairin duniya Allah ka bani. Yanzu akwai abin da kai baka sani ba alkhairi ne. Akwai wa a'udhu bika minash sharri kulli, manzo Allah ya ce Aisha kici Allah ina neman tsarin ka daga dukkan sharri, ajilhu wa ajili, Allah na kusa na duniya da lahirarsa, ma alimtu wa ma lam a'lam, Allah sharri da wanda na sani da wanda ban sani ba, ya Allah ka tsare ni daga shi. Allah mu roƙe ka duk sharri Allah ka tsare mu da shi, wanda muka sani da mu sani ba sharri da ya Allah mu roƙe ka Allah ka tsare mu. Wa as'aluka aljanna, Allah yana roƙonka aljanna. Kuma qarraba ilaiha min qawlin aw amal, Allah da duk abin da zai kusantar da mu zuwa ga aljanna, shin na magana ne ko aiki ne, Allah ka dacar da mu yi. Wa a'udhu bika minan nari, Allah yana wanka tsare ni daga wuta. Wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal, Allah da kuma duk abin da zai kusantar da mu zuwa ga wuta, shin wannan abin magana za mu yi ko aiki ne, Allah ka tsare mu. Annabi ya ce ɗayanku yakan yi magana ana wasa, ana dariya, ana tafawa, kalma ɗaya zai faɗa, manzo Allah ya ce ta tsindima cikin wutar jahannama tsawon tafiyar shekara 70 bai san ma ya faɗa ba. A wasa, a hira, ana tafawa wani pau, manzo Allah ya ce zai faɗi kalmar da za ta tsindima shi a cikin wutar jahannama 70 kharifan, tsawon tafiyar shekara 70. Annabi ce bai ma san ya faɗa ba, kuma yadda ya faɗan nan ya shiga kenan har ƙashawa shi, in ya mutu ya shiga. Wanda yana saurayi wa Allah zuriya, tun yana saurayi wasa da Allah ya jefa kanshi cikin bala'i. Shi yasa bawa su ake tsakanin shi da Allah, bakinsa ya zama in dai zai yi magana ta shafi Allah ko addinin Allah, kar ka ɗauki shi abun wasa. Ula billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ya ce inna ku an ta'ifatin minkum nu'adhibu ta'ifatan bi annahum kanu mujrimina. Allah ya ce in za mu yafe wasu ma a ciki, Allah ya ce wasu sai musu azaba dan ba sa jin magana. Mujrimai ne, Allah ya ce ba su jin magana, sai mun azabtar da su. Kaga Allah ya tabbatar da ko za a yafe wasu, akwai da Allah ba zai yafe musu ba. Su wasu Allah ya ce wallahi sai ya ƙona su. Wa as'aluka mimma sa'alaka bihi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, kice ya Allah yana roƙonka duk abin da manzo Allah ya roƙe ka, ya Allah ka ba mu. Wa a'udhu bika mimma ta'awwadha minhu Muhammadin, Allah kuma yana roƙonka duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari, Allah ka tsare mu. Babu wata addu'a da kasan alkhairi da manzo Allah bai roƙa ba, babu ita. Babu wani sharri sai da manzo Allah ne mai tsari daga gare shi. Wannan sahabbai diwa sun ba da shaida ga haka, suka ce duk wani alkhairi annabi ya roƙa, duk wani sharri annabi ya nemi tsarin sa. Wa ma qadaita li min qada'in, ya Allah idan akwai abu da ka hukunta min zai same ni, fajal aqibatahu rushda, Allah ka sanya wannan al'amarin karshen shi ya zanto min shiriya. Akwai abin da Allah ya hukunta maka sai ya faru, to amma sai kake roƙon ubangiji, ya Allah ka juya abin ya zama yadda zai afko min, ya Allah ya zama min shiriya, kar ya zama to min din bala'i. Shi yasa manzo Allah ya ce la yuridu qadra illa du'a, ba abin da ke mai da kaddara sai addu'a.